Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka ɓoye sirrinka a cikin wayarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel din mai suna Sani Sufi TV, muna roƙon ku danna mana like a wannan bidiyon, kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Idan har ka kasance kana so ka san yadda za ka ɓoye sirrinka a cikin wayarka, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Abinda za ka yi na farko shine za ka je Google Play Store. Kamar yadda kake gani za ka shiga Google Play Store. Ga Google Play Store ne, za ka shiga Google Play Store kamar haka. Bayan ka shiga Google Play Store zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, yawwa kamar yadda kake gani, bayan ka shiga Google Play Store zai buɗe maka. Bayan ya buɗe ma, amma ka sani bayan ka shiga Google Play Store amma ka tabbatar cewa akwai Gmail akan wayarka, domin Google Play Store baya aiki sai da Gmail account. Idan har baka ɗora Gmail account akan wayarka ba, bayan da za ka yi kai amfani da Google Play Store. So idan har kana so kai amfani da Google Play Store sai ka ɗora Gmail akan wayarka. Idan kuma har ka riga ka ɗora Gmail akan wayarka, to shikenan sai ka je ka fara wannan aikin. Abinda za ka yi na gaba shine za ka zo ka shiga wajen kwandon sacin kamar yadda kake gani gashi nan gurin, sai ka rubuta photo and video locker app. Abinda za ka rubuta kenan. Bari mu rubuta kamar yadda kuke gani gashi nan mun rubuta photo and video locker app. So abinda kai ma za ka rubuta kenan. Bayan ka rubuta sai ka je kai downloading. To kamar yadda kuke gani ga app din nan ya bayyana, shine wannan app din. Wannan shine application din, photo and video locker. sai ka downloading din shi akan wayar ka. Bari mu je yanzu mu yi downloading din shi, mu sauke shi akan wayar mu. Yawwa, so kamar yadda kuke gani yanzu ga yanan ya fara downloading. Yawwa, sai mu jira shi ya gama downloading kenan. Bayan ya gama downloading za mu je mu nuna muku yadda ake amfani da shi wannan application din, insha Allah. To kamar yadda kuke gani gashi nan app din ya gama downloading. In ka ga dama sai ka shiga open. Kamar yadda kake gani ga open nan ƙasa. In ka ga dama ka shiga open, in ka ga dama kuma sai ka yi minimizing. Bari mu yi minimizing domin mu ga yadda application din yake a cikin application din mu. To kamar yadda kuke gani, bari mu je mu nemo shi. Kamar yadda kuke gani application din mu gashi nan gurin. Wannan shine application din da muka yi downloading din shi, muka sauke shi akan wayar muka. Kamar yadda kuke gani shine wannan application din. So yanzu bari mu je mu shiga application din sai mu fara aikin, mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi wannan application din kai tsaye ba tare da wani bata lokaci ba. Insha Allah mu je mu fara sai ku ga yadda ake amfani da shi. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun shiga cikin application din, yana wani downloading. Ga wani bulo rubutu yana tafiya. So bayan ya gama
bayan ya kawo ka nan za ka zo nan wajen da aka rubuta next, kamar da kake gani nan wajen da aka rubuta next za ka zo ka taɓa next. So kamar yadda kake gani application ɗin zai nuna ma cewa ka sa security kenan, sai ka sa password, sai ka zaɓi lambar da kake so kamar yadda muke gani. Bari mu sa 1 2 3 4. dama namba guda 4 ne za ka zaɓa. So gashi nan mun sa lambobi guda 4, sai ka ƙara sawa kuma bayan ka sa na farko sai ka ƙara sawa na biyu, sai ka ƙara sawa lambobin da dai ka saka ɗin nan su za ka ƙara sawa don za ka sa kamar so biyu ne. Kaga can mun sa 1 2 3 4 muka sa, yanzu ma haka za mu ƙara sawa 1 2 3 4. Nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, amma ku yi haƙuri ku yi mana afuwa, za mu kawo ci gaban wannan bidiyon domin ku fahimci yadda ake amfani da wannan application ɗin nan ba da jimawa ba insha Allah. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin na mai suna Sani Sufi TV. Muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.